Abubuwan mamaki guda 5 a game da raƙumi. Shin kun san me yasa raƙumi yake da tozo? Saboda raƙumi yakan ɗauki lokaci mai tsawo yana tafiya a sahara, ma'ana inda babu ruwa wani zubin ma babu abinci. Yakan yi amfani da wannan kitsen da yake cikin tozonsa ya mai da shi zuwa abinci ya kuma mai da shi zuwa ruwa a cikinsa. Haka sai ya ɗau tsawon sati 2 zuwa wata ɗaya babu ci babu sha. Duk da tsananin zafin da yake a Sahara wanda temperature ɗinsa ta kai 49 degrees Celsius ko sama da haka. Wannan ya sa a duk sanda raƙumi ya haɗu da ruwa yakan sha fiye da galan 20 a lokaci ɗaya. Idan an haifi raƙumi yakan iya ɗaukar shekaru 50 a duniya bai mutu ba. Raƙumi na ɗaya daga cikin dabbobi masu tsananin basira, domin masana ilimin halayyar mutane da dabbobi wato psychologist sun ce raƙumi yana da tsananin basira kuma ko da yaushe a cikin tunani yake. Dai matsalarsa fa shi baya afuwa, domin duk wanda ya cutar da shi yakan iya gane shi ko da bayan shekaru ne, kuma duk sanda ya haɗu da shi sai ya yi yunƙurin ya rama wannan cutarwar da aka yi masa. Abin mamaki, raƙumi na da tsananin gudu a Sahara domin yakan iya yin gudun mil 40 a awa ɗaya, wato daidai da gudun dokunan da aka ba su horo ake gasar tseren gudu da su. Raƙumi kala 2 muke da su a duniya, akwai dromedary wato da raƙumi mai tozo ɗaya da kuma Bactrian camel wato raƙumi mai tozo 2. Raƙumi mai tozo ɗaya an fi samunsa a ƙasashen Afirka kamar su Somalia, Sudan da ma wasu ƙasashen Larabawan wato Middle East. Shi kuma wannan raƙumin mai tozo 2 an fi samunsa a yankin China da kuma kaɗan a yankin Australia. Wannan raƙumin mai tozo 2 babu shi sosai a duniya, domin a ƙididdigar da aka yi an ce ba su fi guda 1000 ba ne suka rage a duniya. Ku biyo mu don ci gaba da jin abubuwan mamaki a game da wannan halitta wato raƙumi.